Salamu alaikum jama'a. Ina masu neman fili a Green City? To ga dama ta samu. Mun ƙara yanka filaye a wannan katafariyar unguwa mai suna Green City kamar yadda mutane suka sani a extension ɗin da mutane suka sani na gefen wannan guri. Hakan ya sa mutane da yawa waɗanda suke yawan tambaya cewa akwai fili kullum muna ce musu babu. To yau ga dama ta samu. Waɗannan filaye mutane su sani ba su da yawa amma sai mai rabo, kuma mutum zai same su a sauƙaƙe wanda ba tare da sun shiga hannun 'yan kasuwa ba. Idan har kana so ka samu wannan guri a sauƙaƙe to kai maza kada ka yi sanya, ka zo ka mallaki wannan guri tun kafin ya koma hannun 'yan kasuwa. Ga masu buƙatar su ga wannan guri a zahiri yana da kyau ku biyo ni ku ga yanda wannan unguwa take, sannan ku ga yanda shi ainihin taswirar wannan unguwa yake domin ta ƙayatar da ku. Ina matuƙar godiya.